الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau juma'a 9 ga watan dhulqa'ida hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437 daidai da 12 ga watan august shekara ta 2016. yau yininmu na uku kenan da muke gabatar da wannan wa'azi ko tunasarwa ko faɗakarwa ko muhadara dangane da abin da ya shafi haƙƙin makoci, wanda wannan al'amari ne mai matukan mahimmanci da ya shafe mu kuma yake da alaƙa da mu na kai tsaye, domin duk wacce kika gani tun daga ke kanki har wacce ke kusa da ke to lallai tana da makociyar da take makotakanta, tana da makocin da suke makotakan juna. To sanin waɗannan haƙoƙi yana daga abin da zai inganta imaninta, ya inganta rayuwanta na addini, ya tabbatar da digadiganta kan abin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi. Take waɗannan haƙoƙi na daga abin da zai nisanta ta daga mahalicinta, ya saka ta cikin matsaloli, ya sa Allah madaukin sarki ya fushi da ita fushi na kai tsaye. shi sa ya zama mana wajibi mu tsaya mu fahimci waɗannan bayanai da suka fito daga alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma tarihin manya-manyan magabata na kwarai waɗanda su ne abin koyinmu da suke fassara mana alkur'ani da sunna a bisa yadda magabatan suka yi aiki kuma suka fahimci wannan sunna. Allah madaukin sarki ya tabbatar da digadiganmu a bisa abin da yake so kuma ya yarda da shi. kamar yadda muka gabatar a baya cewa makoci mutum ne mai mahimmanci, makoci mutum ne babba mai daraja a cikin alkur'ani da sunna. makoci mutum ne wanda ya zama lalle a tsaya a yi nazari a yi darasi a kan shi domin a bi a tsefe haƙoƙin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, a tabbatar da an ɗibi waɗannan haƙoƙi nashi cikakku an bashi, muddin dai ana buƙatan a tsira duniya da lahira. muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayin shi da ya zaɓa da za mu tsira kuma mu kiyaye haƙoƙi na maƙotanmu. Allah ya taimake mu. a karatunmu da ya gabata malam yana mana bayani akan karkasuwan maƙota, a inda ya ce akwai maƙoci hawa uku. maƙoci na farko shine wanda yake da haƙoƙi guda uku, shine maƙoci musulmi, maƙoci wanda ake da dangantakan jini da shi, sannan ga makotakan wajen zama. to wannan yana da haƙƙul islam, haƙƙul rahimi da kuma haƙƙul jiwar. wannan yana da waɗannan haƙƙoƙi guda uku da ya zama lallai dole a bashi wannan haƙƙoƙi kuma a kula da su. makoci na biyu shine makocin da yake musulmi ne shi, to yana da haƙƙoƙi guda biyu, haƙƙul islam da kuma haƙƙul jiwar. makoci na uku shine wanda yake da haƙƙi guda ɗaya, shine makocin da yake kafiri ne ba musulmi ba, to bai da haƙƙin islam kuma bai da haƙƙin rahim, amma yana da haƙƙul jiwar. to waɗannan makota dukkanin bayanan da muka fara gabatarwa tun daga rana na farko zuwa rana na biyu da yau yini na uku, su ake nufi da ɗibi waɗancan haƙoƙi a basu. makocin nan musulmi ne ko ko kafiri ne, wanda ake da dangantakan jini da shi ne ko ko wanda ba a da shi,
wanda ake da kusancin nasaba ce kowace iri ce, to waɗannan makota su ne abin tattaunawanmu. Allah maɗaukin sarki ya sa mana hannu cikin abin da muke ambatawa. Allah ya taimake mu. mala ya ce wa mimma yurwa fi dhalik annal imam aba hanifa kana lahu jarun yu'dhihi. cikin abin da malamai suke ba da labari cewa babban malamin fiƙihu, malamin sunna abu hanifa, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya kasance yana da wani makoci ba mutumin kirki ba. makocin nan yana matukan cutar da abu hanifa. wa fi yawmin min al-ayyami lam yajid alamatil iza'i allati ta'udu alaiha. ana nan wata rana ana kwana ana tashi, kwatsam sai abu hanifa sai ji duk irin abubuwan da yake ji na zagi da abubuwan da yake fuskanta na cutarwa, irin batancin da wannan makoci yake mai, sai ya ji sam yau kuma babu. fasa'ala an jarihi, sai ya tambaya dangane da a'a lafiya makoci na wane, ba na jin ɗuriyan shi, me faru ne? faƙalu, waɗanda abu hanifa ya tambaya sai suka ba shi ansa da cewa innahu fi sijini, ai makocin nan naka yanzu ka yana ɗaure a gidan yari, an kama shi an rufe shi a gidan maza. fasa'ala anis sababi, sai abu hanifa ya tambayi a'a wannan makoci nawa me masabbabin kai shi gidan yaro kuwa? faƙalu, waɗanda abu hanifa ya tambaya sai suka ba shi ansa da cewa sajjanahul wali li amrin ma, ai gwamna ne ya sa aka kama shi aka tsare shi saboda wani al'amari da ya faru tsakaninsu, ya taka doka, shi ya sa gwamna ya taka shi. fazahaba ilal wali wa shaffa'a indahu, nan da nan abu hanifa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya tafi gidan gwamnati, ya nemi gwamna ya yafe ma wannan makoci nashi bi an yi tsallika hada shaks. abinda abu hanifa yake roƙo yake fata shine wannan mutum makocin shi a sake shi. walam ya alamil jar billadhi shaffa'a lahu, shi makocin bai san wanda ya je ya magana dangane da al'amarin shi cewa a sake shi ba. faja'ahu amrul itlaqi min as-sijn, yana zaune kawai sai dai ya ga an zo da takarda daga gidan gwamnati cewa a sake shi ya koma gida. fadhahaba yas'alu li ayyi shay'in atlaqtu, sai shi wannan makoci ya tafi yana bincike, yana son ya san me yasa aka sake shi. faƙalu, waɗanda ya tambaya sai suka ba shi ansa da cewa ja'a jaruka fulanun, ai makocinka wane ne ya zo, wa shafa'a fika, yi roƙon arziki a wajen gwamna cewa a sake ka. wa'afa an kan wali, a lokacin nan sai gwamna ya kalli girma da darajar wannan babban malami, sai sa aka sake ka. kala, mai ruwa ya ce jari fulanun, wannan makoci mai cutar da abu hanifa ya ce a'a wai kuna nufin makoci nawa ne? domin shi a lissafin shi mutumin da yake cutarwa dare da rana, mutumin da yake gaigaya wa maganganun ɓatanci da cin mutunci dare da rana, wanda yake aika mai da cutarwa iri-iri mabambanta dare da rana, yau sai ji labarin ya shiga cikin matsala, wai shi ne zai zo ya bambaki ni a kyale ni na shiga matsala? san dole mamaki. kuma wannan yake nuna muku cewa Allah maɗaukin sarki yana yin jama'a iri-iri. yau wannan makocin da yana martabawa da girmama abu hanifa, kuna tsammanin zai rika cutar da shi? babban malamin fiƙihun duniya makocin shi ke cutar da shi, yake zagin shi, yake duk abin da zai yi, domin yana da yaƙinin shi abu hanifa ya yi imani da nassoshin da suka ce a kula da haƙƙin makotaka, ba zai ɗauki matakin maganin shi ba. an gane, saboda ɗaukan irin wannan matakin
zai nuna cewa abu hanifa yana da raini tsakanin shi da nassoshin ko yana raina mai nassoshin. Ya san ba zai haka ba, shi kuma sai yake amfani da wannan dama to bari ya cutar da shi don ya cimma wasu manufofi nashi. Da yake alhaki kwikwiyo ne, sai ya zama can sai ta taɓo shi da wanda shi bai da haƙuri, sai gashi ya sa an kama shi an garkame shi. To har yau akwai haƙƙin maƙoci, haƙƙin maƙotaka da ke kan abu hanifa, sai ya ɗauko wannan haƙƙin zai aiki da shi, shine ya tafi ya je ya bambaki, ya je ya roƙo aka saki maƙocin. In ke ce sai ki ce wance kin ga wance yau dai Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, wai shiru. An gane wannan da kyau ko? Har yau tana da sauran haƙƙi a kanki idan baki kula kin bata wannan haƙƙin ba, duk da cutar wanda take maki, kin shiga matsala, kin shiga bala'i. Domin a ranar kiyama sai ta ƙaranki a majalisan Allah cewa ga halin da ta shiga baki iya taimaka mata. An gane wannan da kyau ko? Hankalin wannan mutum ya tashi, wata zakkara iza a hulahu, nan take tuna irin cutar wanda yake ma abu hanifa, wa kaifa qabala isa'atahu bil ihsani. Ya tsayaye nazari ya ce o'o, ku ga mutumin da ni na kasance ina cutar da shi, jiyan da ya juyo ya fuskanci cutar wanda nake mai da kuma kyautata min. Fa dhahaba ya ataziru ilaihi, sai je ya sallama ma abu hanifa, yana mai roƙon arziki, yana gabatar da hanzari, yana bambaki da cewa da Allah a yafe mai ga abubuwa. Wa ahadallaha Allah yu'dhihi, nan take alƙawari ya ce to dai daga yau in Allah ya yarda maganan ƙara cutar da kai to babu saura. An gane wannan da kyau ko? Kaga abu hanifa ya yi aiki da maganan Allah, da Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Wane ne ya shahara wajen cutar da kai? To kai ka tunkuɗe wannan cutarwa ta hanyar kyautata mashi. In kai wannan, fa'idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu waliyun hamim. Wanda ya zama tsakaninku akwai adawa, akwai ƙiyayya, akwai gaba, to za ku zama masoya waɗanda kuke ƙaunan juna na ƙud da ƙud. Ma sai Allah ya ce wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru. Babu waɗanda za su dace da wannan alkhairi sai fa waɗanda suka yi haƙuri suka ɗau komi ba komi ba. Wa ma yulaqaha illa dhu hazzil azim. Babu waɗanda za su dace da wannan alkhairi sai fa waɗanda Allah maɗaukin sarki tintini ya rubuta cewa suna da rabo babba a lahira. Allah ka sa muna da shi. Kun dai ga anan abu hanifa ya dace da wannan alkhairi. To kenan waɗannan su ne aka ce mi koyi da su. In ke ce sai ki ce wa ni a ce ya cutar da ni, kuma a ce yau na samu wanda zai man maganin shi, kuma a ce wai ni ne zan je in ce a bar shi don ya zo ya ci gaba zauna a nan, don ya zo ya ci gaba da cutar da ni. Wannan ba zai yiwu ba, lalle zan yi magani. Zauna na ce. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa yazkuru lana ba'd shuyukhina bil madina. Wanda daga cikin malamanmu ne a garin Madina ya ba mu labari, wa huwa Sheikh Abdurrahman al-Ifriqi. Ana ce mashi a Sheikh Ibrahim al-Abdurrahman al-Ifriqi rahimahullah. Annahu kana yaskunu fil Madina. Shi wannan malami yana zaune ne a garin Madina. Wa auladuhu yal'abuna ma'a auladil jiran. Sai ya zama 'ya'yan shi sukan fito wasanni na yau da kullun da yara suke yi tsakaninsu da 'ya'yan makota. Fatashajaral auladu ma'a ba'adhin, irin yadda dai ɗabi'un yara suke, to sai ya zama rigima da fada ya kaure tsakaninsu. Faja'a walidu ahadil auladi, sai ɗaya daga cikin mahaifin ɗaya daga cikin waɗannan yaran
sai ya zo wadda raba waladu sheikh sai ya rufe yaron malam da duka. Wadda habal auladi washtakau, nan da nan sauran yara sai suka je sai suka kai ƙara wajen hukuma. fa'ukhidar rajulu wa hubisa, 'yan sanda suka zo suka kama wannan mutum sai suka je sai suka tsare shi. wa fi zuhur alima shekhu bi dhalik, sai da azahar sakaliya malam ya san ai an kama makocin shi an tsare saboda ya da kan mai ɗa. faƙala ya ce ainar rajulu, ina mutumin yake a yanzu? ƙalo waɗanda suka kai kukan har an kama shi sai suka ce mahabusun, yana can a tsare. fadha haba bi nafsihi ila shurta, sai malamin ya tafi ofishin 'yan sanda. wa ƙala ya ce haza waladi, ba dai rikicin ana yi akan wannan ba ne? to ɗana ne. wa ana waliyuhu, kuma ni ne nike da dama da 'yancin in yi koke a kan shi. wa laisa lana da'awa ala ahadin, ba mu da kes a kan wani, saboda haka na janye a sakan man makoci na. jama'a kun ga kula da haƙƙin makotaka? yanzu shi wancan makocin ya kula da haƙƙin makotaka? inda ya kula da haƙƙin makotaka zai daki ɗan wani kawai don yara sun samu rashin jituwa a tsakaninsu har ya ɗaga hannu yana dukan wancan yana goyon bayan ɗan shi? yanzu wannan yana koya ma ɗan tarbiyya ne ko yana lalata tarbiyyan ɗan? an gano wannan da kyau? shi sa ya zama wajibi mu kula da wannan, mu kwaikwaya daga waɗannan bayan Allah na ƙware. duk da ya take haƙƙin makotaka, kun ga shi wannan dattijan malami madadin ya ce to shikenan shi ya ja ma kanshi, inda ya abin da ya kamata haka ya faru, kun ga bai haka ba. me yayi? sai lallaba sai ya tafi wajen 'yan sanda sai ya fito da makocin shi sai kula da haƙƙin makotakan. in shi ya ƙi ya ji ya kiyaye haƙƙin makotaka, to shi bari ya ji ya kiyaye wannan haƙƙin. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. mala ya ce wallazi ya hummuna at-ta'kid ala huquqil jari, abin da yanzu ya kamata ya zama shine mafi mahimmanci a cikin zuciyarmu da ayyukanmu, shine ƙoƙarin kulawa da haƙoƙin makoci. sawa'un kana ajnabiyan, shin wannan makocin wani ne can daban wanda ba mu da alaƙan jini ko na addini a tsakaninmu? au kana ƙariban musliman, ko kuma ya zama makusanci ne na jini kuma gashi musulmi. abu mafi mahimmanci shine shi makoci ne, mu kula da haƙƙin shi. mala ya ce au ghairi muslimin, ko da ko makocin nan namu ba musulmi ba ne. waja anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu kana lahu khadimun yahudi, annabi yana da wani makoci wanda yake mai hidima, yaron gida ne, wanda shi wannan yaron gida na annabi to ba yahudi ne. an gano wannan da kyau ko? ba yahudi ne sosai. kuma kun san ƙur'ani ya gaya mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanul yahud, cikin waɗanda suka fi bayyana ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani ba kaman yahudawa. daga su sai allazina ashraku, sai tsantsan mushrikai. waɗannan jinsi guda biyu su suka fi ƙin masu imani. amma wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara, waɗanda ake samun sassaucin ƙiyayya da kusancin ƙauna babu kaman waɗanda su suka ce su kiristoci ne. zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban, saboda akwai malaman su da suke masu wa'azi, suke sassauta masu ƙiyayyen da ke cikin zukatansu. wa annahum la yastakbirun, amma su ba su da girman kai, yasa suke sauraron wa'azin malamansu. amma duk lokacin da mutum ya zama mai jiji da kai, ya zama mai girman kai, ba zai ji wa'azin da malami yake gaya mashi ba. dama me ake ce ma girman kai? shine batarul haq wa gamtun nas, kin gaskiya da kuma raina mutane. to kiristoci ba su da wannan ɗabi'ar. su kuma yahudawa ra'ayinsu, fahimtansu,
abin da zuciyarsu ke so shi ke gaba da abin da yake na addini. An gano wannan da kyau. Wannan yasa suke matakan kin masu imani, ba sa son su ko kaɗan. Shi sa a yau idan ya zama kina musulma mumina wacce kike kan sunna a bisa fahimtar magabata, wai kina kin musulma ko kina kin musulmi saboda wani rashin jituwa na yau da kullum haka siddan, to kin ɗauki ɗabi'an yahudu. An gano wannan. Shi musulmi ba shi ake ƙi ba, ɗabi'an shi ake ƙi. Ba shi ake ƙi ba, aikin shi ake ƙi. An gano wannan. Amma in ya zama an ɗauki ɗabi'a na ƙoƙarin cusa ma al'umma ƙin musulmi, to wannan ɗabi'an su Abdullahi ɗan Saba'i ne da suka ɗauko tawaye, wanda tawayen ya ƙare da kashe Sayyidina Usman, har yere shi ya kai ga kashe Sayyidina Ali, ya ƙara fitar da jijiyoyi zuwa ga kashe Sayyidina Husaini. Wannan tawaye na 'yan Khawarij, su Gafiki, su Ashtar a ɗaya hannu, domin haɗin gwiwa ne suka yi da waɗancan 'yan Shi'a a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi. Aikinsu shine ƙoƙarin dasa ƙiyayya da gaba da fesa guba na ƙin musulmi da raba kan al'umma, da annabi ya ce kar ku yi haka don kar haka ya haifar muku da rabuwa. Kuna rabuwa sai ƙarfin da kuke da shi sai ya watsi. To su waɗannan mutane haka Allah maɗaukin sarki ya yi su, da zuciyansu ba ta ganin ƙimar Allah, ba ta ganin martaban manzon Allah. Saboda haka maganan Allah da maganan annabi ba su da ƙima da mutunci a irinsu, saboda masu maganan ma ba daraja suke da su ba. To wannan ba Yahudi ɗaya daga cikinsu ne, sai zama yana aikin barranta a gidan annabi. Famari da hadal khadim, sai wannan mai ma'annabi hidiman yau da kullun ya kwanta rashin lafiya. Fasami'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi anna khadimahu yahudi maridun, ya ji labari cewa ai makocin shi ba yahudan nan gashi can ba shi da lafiya. Bari kafin mu wuce nan mu tsaya mai wani tambihi ɗan kaɗan. Da yawa daga cikin manyanmu waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yi masa hali suna da wadata, sukan ɗibo waɗanda ba musulmi ba suna masa hidindimin yau da kullum a gidajensu. Idan aka yi masu maganan cewa wannan akwai haɗari a rayuwanku da kuma rayuwar musulmi, madadin su fahimci abin da ake gaya masu li'awwal amrin, ba za su fahimta ba. An gane sai ce to ai ga annabi ma ya ɗauko ba Yahudi, ai ga kaza ai ga kaza. A lokacin sai ka gaya masu Yahudawan wancan lokacin da na yanzu iri ɗaya ne. Halin matsalan da muke ciki a yau da halin da suke ciki a wancan lokacin iri ɗaya ne. Annabi shi ke da gwamnati, shi ke da faɗa aji, suna tsoron annabi fiye da yadda kuke tsammani, kuma suna ƙaunin shi fiye da yadda kuke tsammani. Kafiranmu ne wa haka suke. Duk musulmi sun ƙare ne, wanda ya kamata ka ɗauko su ka ba su aiki su riƙe abin da ya kamata su raka wajen su kula maka da 'ya'ya ko dukiya ko wani abu daga cikin abubuwan da kake son a samu mai kula ma. Duk musulmi sun ƙare ne, ka ɗauko kafiri za ka sa shi. Ana ake haka a hannu ɗaya iri ɗaya ne. za ga musulmi ya makale ya ce kafira zai aura, in ka taɓa sai ce maka Allah ya hana, sai mu ce bai hana ba. Manzan Allah ya hana, sai mu ce bai hana ba. Amma kai me yasa ka makale sai arniya? Duk kun gama aure 'ya'yan musulmi ne masu addini da mutunci. Haram ne sai mu ce ba haram ba ne, halal ne. Amma ita kuma wannan musulman, ita kuma haram ne aurenta da baka son ka aure ta. Irin matsalolin da ake fuskanta a yau, ka aure ta ashe abin hannunka da rayuwanka take so, sai bayan ka mutu ta canza sheka, 'ya'yanka a gurɓata masu addini, a lalata masu tarbiyya. Duk wannan abin bai dame ka ba. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Faƙala liman indahu, to sanda annabi ya ji labarin rashin lafiyan wannan mutum, sai ya ce ma waɗanda ke tare da shi, halummu bina nazuruhu, ku zo mu je mu ziyarce shi mu duba shi. Kaga annabi ya ji labarin rashin lafiyan ɗan aikin gidan shi ba Yahudi, ya ce a je a gaishe shi.
a sai mu dattawan cikinmu waɗanda muka assasa wannan harka da su tintini ba su da lafiya, wai ba za a gaya mana ba. yanzu wannan salafiyanci ne ko halafiyanci? wannan kirki ne ko rashin kirki ne? kaga ba a je ko ina ba. ga misali, ku gyara ɗabi'unku, Allah ya kiyaye. mala ya ce sayyidul khalqi ya zoro khadiman yahudiyan, shugaban halitta kaf ga ya can zai je dubiya, zai kai ziyara na gaida wani ba yahudi. mala ya ce fal'awam, gama garin gari suke cewa ijtama'at fihi khissatan, tozarci da ƙasƙanci biyu ya haɗu ga wannan ba yahudi. kaunuhu khadiman, kasancewan shi mai hidima a tsammanin su kaskantacce ne, wa kaunuhu yahudiyan, da kuma gashi ba yahudi, suka ce tozarci biyu. walakin makarimu akhlaqihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tutghi ala hadha kulla, kyawawan ɗabi'un annabi sun murƙushe wannan abun baki ɗaya. fazahaba wa ma'ahu ashabuhu, sai ya kama hanya shi da sahabban shi suka je gaishe shi. fawajada al-khadimu fi naza'i, sai aka yi sa'a, annabi na isa sai ya tarar da yaron yana dab da za a zana ran shi. da ba a gaya ma annabi ba fa, da annabi bai da makarimul akhlaq fa, zai ji? yanzu ba mamaki kuna jinya, ana kula da mara lafiya tana kwance, sai ya zama daidai lokacin ɗaukar ranta ne ya yi. kun gano wannan da kyau? kuma ku sani ba, idan aka samu wani mai kan gado ya zo gaida ta ko gaida shi, ya gane, ba zai ambata mai kalmar shahada ba? ya riga ce abin da kuke yi wanda bai kamata ba. annabi sai yake cibir da wannan lokaci, waqatun naz. faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce ya gulam, kai yaro, qul la ilaha illallah muhammadun rasulullah. fanadhara al-gulam ila abihi, wannan ba yahudi sai wai ga ya kalli uban shi, wa kana inda ra'asihi, uban na tsaye a kan shi. faƙala al-abu lil gulam, sai mahaifin ya ce ma wannan yaro, a tsaye abal kasim ya bunai, yi ma baban alkasim biyayya. kuma kyautata yar na manzan Allah, kyautayen annabi ya kai ga kowa, har zuwa ga yahudawa. ba yahudan da ke kin annabi yake kin addinin annabi, yau gashi yana cewa a yi wa manzan Allah biyayya a musulunta. a tsaye abal kasim. fana tsaka bish shahadataini, nan take sai yaron ya furuci da kalmar shahada, wa mata fil hali, nan take ya rasu. faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama liman ma'ahu min ashabihi, nan take annabi sai ya ce ma waɗannan sahabbai da yake tare da su, tawallau amra akhikum, ku jibinci al'amarin ɗan uwanku, li'annahum saru aula bihi min abihi, saboda yanzu sun fi uban shi da cancan ɗaukan shi da kulawa da shi. saboda yanzu yaro ya musulunta, idan aka bar uban shi da shi zai mai gayyansu ne na yahudawa matsafa. li'annahu da khalafi jama'atul muslimin, saboda yanzu ya shiga cikin gayyan musulmi, ba wanda ya kamata ya jibinci al'amarin mai wanka da likkafane, da ya mai sallah, da binne shi, da ya mai addu'a, in ba musulmi yan uwan shi ba. shi yasa annabi ya ce ku jibinci al'amarin shi nan take, kuma a nan take suka jibinci al'amarin nashi. an gano wannan da kyau ku? yanzu misali, idan haka da zai faru, kuna tsammanin kafirai za su mika al'amarin ɗansu irin wannan matashi da zai musulunta ga limaminku? ba ku da kyakkyawan mu'amala, ba ku da kyakkyawan makotaka, ba ku zaman girmama juna da mutunta juna, za ku iya yin haka? na tuna lokacin da ake da kyakkyawan mu'amala da nuna kyakkyawan makotaka da martaba juna tsakanin musulmi da kafirai a dukkanin unguwanni, hada unguwan nan tamu. idan aka ce yau kirsimeti ne,
ko ba ma kirsimeti ba, idan kafiri ya samu 'yan kudin shi ya sai zakaran shi ko ya sai dan bunsurun shi ko ya sai 'yan zomayen shi yana son ya yanka ya ci da iyalin shi, ba zai yanka ba sai ya kawo ma limamin musulmi ko ya sallama ma musulmi makocin shi ya ba shi ya yanka mashi. A lokacin sun samu kaskanci a zuciyarsu cewa su ba su cancanta su yanka dabba su ci a karan kansu ba, sai mai gidansu musulmi ya yanka musu. Suna jin cika na addinin musulunci da na ƙasa na nasa addinin, ba su iya yankawa sai sun sa kawo ma limamin musulmi. Kar ku manta suna da nasu limamin a cocinsu, amma ba za su kai mashi ba sai naku. Madadin musulmi su kula da wannan zamantakewa da wannan makotaka da mutunci da mutuntawa, girmamawa da kimantawa da musulunci ya ce aima duk wani abokin zama, sai su koma suna zagin kiristoci, suna ce ma kiristoci arna, suna ce masu maguzawa, suna cewa zami maku kaza zami maku kaza. Har aka waye gari shedan ya shiga tsakani, yana shiga tsakani sai sanya ma waɗancan kafirin izza, ya sanya masu girman kai, ya sanya masu ujubu, ya sanya masu komi, sai raini ya shiga tsakaninmu da su. Sai suka riga ganin to ai su ma sun fi mu, ai mu ba kowa ba ne. Aka waye gari ba ta yanda za a yi yau kafiri zai yanka abin yankan shi ya ɗauka ya baku ku yanka, zai yanka abin shi da kan shi, kuma in ya gana ma ya ɗibo ya kawo maku ko ku ci kokar Allah ya sa ku ci. Shi ma yana ganin shi ma yanzu mutum ne, kuma in mutane ne ko kuka ju. Amma zai yiwu a ce yanzu musulmi zai yanka ragon suna ko ragon layya ya sallama man makocin shi kafiri ya bashi yanka, domin yana jin addinin shi na sama da na wancan. Sanda suke jin namu na sama da nasu, madadin mai amfani da daman kiransu da bayyana kyawawan mu'amala da ɗabi'u gare su, sai mu koma muna shiririta muka ƙi yin abin da ya kamata. Ku ga halin da muke ciki yanzu. Har kafiri ne zai iya ɗaukan makami ya bi musulmi da gudu ya buga mashi. Kafiri ne zai bi matan musulmi ya kwashe su ya dawo da su yana fasikanci da su. Saboda me? Saboda ɓannan da mu muka ɗauko da hannunmu muke yi. Daga lokacin da musulmi suka sa son zuciya suka raba kansu, suka zama ƙungiya jama'a suka ɗaiɗaice, kafirai sai suka fahimci cewa ƙarfinsu ya ragu. Idan muka afka ma ɓangare kaza za su ce babu ruwansu. Wannan yasa suka rika bin mu gari unguwa yanki bayan yanki, suna kai mana farmaki, su ƙona gidajenmu, su sace shanunmu, su yi mana abubuwa iri-iri. Noma ya gagare mu a ƙasan da muka mallaka tamu, saboda mun sauka daga abin da Allah ya ɗora mu. Yasa mu shiga tetaye mu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce fa Abdullahi ibn al-Mubarak kana idha ishtara lahaman a'ata aulada jiranihi. Abdullahi dan Mubarak saboda kula da haƙƙin makotaka da kuma kyawun ɗabi'u irin na musulunci, idan ya sai naman da zai shiga da shi gida sai ya bi 'ya'yan makota ya raba masu kafin ya shiga gida da shi. Wa idha kasahum, duk sanda ya ma 'ya'yan shi kayan sallah, kasa abna'i jiranihi, sai ya ɗinka tare da 'ya'yan makotan shi. Wa idha akhadha fakiha, idan kuma ya zo da kayan marmari gida, bada'ahum, sai ya fara raba ma 'ya'yan makota, sannan duk wanda zai ba ya ɗauka ya bashi daga baya. Fa'ata unasin minat tujjar yashtaruna daral yahudi. Akwai lokacin da makocin shi Abdullahi dan Mubarak yake harkan kasuwanci, sai bashi ya hau kan shi, abubuwa suka bi suka haye mashi, ya rasa yadda zai yi, bai da yadda zai biya abin da yake son ya biya sai ta hanyar ya sai da gidan shi. Sai je zo da 'yan kasuwa su siye wannan gida nashi. Faƙala ya ce dari samanuha alfai dirhamin, ni gidana dirhami 2000 ne. al'alful ula, 1000 na farko qimatu dar, shine farashin gidana. Wa ammal alfu thaniya, amma 1000 na biyu kuwa fa qimatul jiwar, wannan kiman makotaka ne.
saboda gidan da darajar makotakan a wajen shi duk ɗaya ne, saboda makocin nashi ya kyautata mai har ya ji kyautatawa ya ratsa shi, yana ganin ba zai iya saida masu da gidan ya tafi ya bar su da makotakan da za a sai sun sai makotakan ma. Jaro Abdullahi ibn Mubarak, kun ji makocin shi. Yanzu yau da makocin nan musulmi ne, Abdullahi dan Mubarak ya kwanta ya rasu, yaban arziki zai fito a bakin shi ko ba zai fito ba? Makocin nan fa ba Yahudi ne. Idan Abdullahi dan Mubarak ya siyo tsire ko balangu zai shiga gida ya kai ma matan shi da 'ya'yan shi, sai ya raba ma 'ya'yan makota, zai sai nasu daban ya ba su. Idan ya ɗinka ma 'ya'yan shi kayan sallah, zai hada da 'ya'yan makotan shi waɗanda ba 'ya'yan musulmi ba diye masu, saboda kada a wayi gari 'ya'yan shi su fito da wani irin kama saɓanin 'ya'yan makoci. Ya kike son zuciya da ƙin Allah, ƙoro da rowa ya yawa a cikin zuciyar musulmi, wannan ba daidai ba ne. Fasamiya Abdullahi ibn Mubarak, ana nan sai Abdullahi dan Mubarak ya ji labarin makocin shi zai sai da gida, wa qala, ya ce wallahi la tabi'uha, ya ce wallahi ba dalilin da zaka sai da gidanka. Hazihi alfu dirhamin thamanu jiwar Abdullahi ibn Mubarak, ya ce jika ga dirhami 1000 na makotakan nan, wa baka jaralli, ya ce makoci na ya shiga matsala zai hallaka, saboda haka shi yanzu yana jin daɗin a makotaka da shi, to shi ma ba zai iya rabuwa da shi ba don bai san wani makoci zai yi ba, saboda haka in dai kiman makotaka da ni ta kai dirhami 1000, to ga dirhami 1000. in zano ne dirhami 1000? dirhami 200 sama da naira 600 ne, to so 5 haka ya ɗauka ya ba makocin shi kyauta. Amma fa yanzu makoci ne ke kokarin diyin da zai yi sai ya cutar da makocin shi, makoci ne ke diyin da zai yi makocin shi zai samu ɗaukaka na rayuwa ko na addini sai ya ɓata shi, makoci ne ke diyin da zai yi in kuɗinka za su fito ya je ya ba da cin hanci a taushe su. Wannan musulunci ne ko ɗarkaniya? Allah ya kiyaye. Sun maƙala Abdullahi ibn Mubarak, bayan da Abdullahi dan Mubarak ya wannan sai ce Allahumma hadihi ilal Islam, Allah ka shiryar da makocin nan nawa ya shiga musulunci. Fama asbaha fil yawmi thani, kafin garin Allah ya waye, wa qad aslama lillahi rabbil alamin. Daɗin abin da aka yi mai, ba yahudan nan ya zo ya musulunta. Mun gane mu muna wannan, wanda ya munana maka kaji zafi ko bai shiga kyautata mashi, tsiya da rashin mutunci bai taba haifar da ɗa mai ido ba. An gane yanzu idan aka zo aka ce maki ga 'ya'yanki da 'ya'yan makota sun yi fada, an cutar da 'ya'yanki, kakki ziri hijabi ki ce billahi lazi ba zai yiwu ba, haƙurin da kike ya kai ƙarshe, ni ne za a yi man kaza, ki je ki tada fitina, wawu ya ce ki. abin da za ki sai ki zauna ki shirya wani abinci mai daɗin gaske, dukan bai wuce awa 1 awa 2 ba, sai a zuba abincin mai daɗi sai a ɗora ma yaron a ce je kai ma abokan shi a gidan. Ana zuwa ka kai tun daga iyayen yaron har shi yaron da aka kai ma abun kunya ya kama su. Amma shedan ba zai bar zuciyanki ta iya wannan ba, kuma abin da Qur'ani ya ce kenan, mummunan da aka yi maki ki saka shi da kyakkyawa. Kina wannan za su zauna su kwaba ma ɗansa kakka ƙara, shi ma gobe ba zai ƙara ba. Kin zama surukosu gaba ɗayansu, to amma saboda shedana sai shedan ya ce maki wa ina me ke kafan ki kawai ki sha shagalinki, ba wani abu, su taba miki da je ki rama, kin bi karfin uwan ai ko uban ma inda kika dage zaki bige shi, haka shedan zai ta gaya miki saboda rashin tunani. Ba haka ake yi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai mutumin da ya ban labari yake cewa malam ina son bana kai man hanya zan biya wa mahaifina da mahaifiyata da kuma makocinmu
da matan shi kujerar aikin hajji su tafi. Na ce masha Allah, amma Allah ya maka albarka. Na ɗibo bayanai dangane da haƙoƙin makoci na loda mai. Ya ce wannan bayanan ne na ji daga bakin wani malami, yasa zan yi aiki da wannan. Ya ce ba nan ba, wata aya ce na ji wani malami na tafsiri, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Shi ba da larabci ya kawo ba, ya kawo man ne da Hausa, sai na karanta mai aya. Ya ce kaga wannan makocin nawa? Ya ce aiki na je nema, za a bani aikin a ma'aikatan matatan man fetur ta ƙasa. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya hana, ban samu ba. Ya ce kuma ya san na sani. Ana nan ya ce sai na samu aiki a Shell. Ya ce hankali kwanci, ana tafi sai matsala ya same shi, matsala mai girman gaske. Arzikin da yake da shi ya rushe. Ya nemi zai sai da gidan shi. Ya ce aka yi ciniki da ni zan siya. Na ɗebi kuɗin gidan duka na bashi miliyan 28. Aka ce a rubuta takarda. Ya ce a'a, ba maganar rubuta takarda, ai kai ubana ne, na baka gidan kuma kuɗin ka je da shi. Ya ce nan na bar shi yana zaune ya kasa tashi. waɗannan kuɗin ya je biya bashin da ake bin shi, sauran ya zuba su a kasuwa suka watsi. ya ce shi ne nike son ya je Makka ya roƙi Allah ya gafarta mai abubuwan da ya a baya, in ya da kuma ƙara mai jali. ya ce kafin Allah maɗaukakin sarki ya sa ya aure, matan mutumin nan gida 3 tana zuwa tana kashe mashi aure in ya nema. ya ce ya ƙullaci mugun abu a ran shi game da ita da mijinta. jin wannan ayin ya ce ya fasa. ya ce wallahi malam kullum sama Allah yake da ni kullum. ya ce nawa ne miliyan 30 da zan kashe musu, ba na abu bane, na bashi ya kashe zarafin gaban shi, yanzu kuma zan kai su Maka tare da iyayena. ya ce ko so ɗaya ban taɓa furta ma iyayena abin da suke min ba. ya ce saboda haƙƙin makwabtaka. ya ce a yau 'ya'yansu gaba ɗaya nike biyan musu kuɗin makaranta, inda 'ya'yan obana ƙannina suke a nan suke yi, kuma bai iya ɗaukan ɗawainin nike yi. ya ce Allah ya taimake ka. ce duk abin da za ka gani mummuna ga makocinka ka rafa, ka saki a gane. za ki iya? Allah shi kyauta. mala ya ce haƙul jarul kafir, makoci wanda yake kafiri yana da wani haƙƙi na musamman. ƙala abdullahi bin amr bin al-as, abdullahi dan amr dan as ya ce kana fil adabil mufradi lil bukhari, a cikin al'adabil mufradi ne aka ce abdullahi dan amr dan as ya ce kama fil adabil mufrad, kamar yadda ya zo a cikin littafin al'adabul mufrad. ya ce zubihutu shatun fi baitihi, zubihat shatun fi baitihi, an yanka akuya ne a gidan abdullahi dan amr dan as. faƙala li gulamihi, sai shi abdullahi ya ce ma yaron da ke mai aikin gida, a'ti fulanan, ka ɗiba a aika gidan wani, wa a'ati jarina yahudi, a ɗibi nama a kai gidan makocina ba yahudi. in ke ce sai ke ce iye, dan a nuna min a gidan nan ba ni ne mai gidan ba, yanzu naman ne ma za a gama ɗiba a aika ma wasu, tun ma kafin mu a gidan nan ma ɗan ɓararraka su har ma sun ci kenan. sai ki da fitina saboda kwaɗayi da rowa da ya kanta a ranki. makota ake aika ma, ba wani abu. sai ku yi layya, yanzu ba layya na zuwa ba, sai ku ku haɗa abin ku cinye, ku murƙushe, ku yi kas. ana nan ku bayi, ku ji tsoron Allah. faƙalar hadirun, waɗanda suke nan sanda abdullahi ɗan amur ɗan as ya ce a kai gidan ba yahudan nan, sai suka ce ya aba abdullah. ƙala na'am. ya ce ya kake haka, ba yahudi kuma za a kai al-yahud, ya al-yahudi ya aba abdullah, kuma ba yahudan ne za a kai mai.
sai ya ce sami'utu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce annabin naji yusi bil jari yana ba da wasici ga makoci, waya ƙuli yana cewa la zala jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. ya ce wallahi annabi ne naji bai gushe ba yana cewa mala'ika jibrilu yana mai wasici dangane da haƙƙin makoci, har sai ne tsammanin wata rana ana nan zai ce makoci ma na da gadonka. hadisi ɗaya ne ku da salaf suke liliya shi wajen aiki da shi. man aula bi haƙƙil jiwar, wa ya fi dacewa da cancanta dangane da haƙƙin makotaka. mun je kusan unguwa ɗaya za su iya zama makotan juna ko, to amma wane ne a haƙƙu bi haƙƙil jiwar, mafi cancantan haƙƙin makotakan a ciki wane ne mafi cancanta? al'aula bi haƙƙil jiwar al'akrab, wanda ya fi kowa samu ko dacewa da haƙƙin makotaka shine makocin da ya zama mafi kusanci. kama ja a fi hadisi aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, kama yadda ya zo a cikin hadisin sayyida aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, ya rasulallah indi jaran, ni ina da makota biyu, faliman uhudiya min huma, in na tayi zan yi kyautan abu ɗaya wanda shi kaɗai ne bai zan biyu ba, wacce ya kamata in ɗauka in ba? kala sai annabi ya ce li aqrabihi ma baban, wacce tafi kusa da ke, kofan ta yafi kusa da kofan ki, ita zaki fara ba. wacce kuma kofan yake nesa, to inda saura sai ya aika mata daga baya. bala ya ce wa ahmadu wal bazzaru wa ibn hibban wal hakim, waɗannan manya-manyan limaman sunna sun ruwaito hadisi, qala rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum ne ya zo ya ce ma annabi, inna fulanata tazkuru min kasrati salatiha wa sadaqatiha ghaira annaha tu'dhi jaraha bilisaniha. ana ambatan labarin wata mace ce wacce labarinta ya kai ko'ina, irin yanda take yawaita sallan dare, take yawaita yin sadaka, take kyautata ma al'umma, amma sai dai kaico tana cutar da makociyarta da harshenta, tana zagin makota, tana cin mutuncin makota, tana gulman makota, tana annamimantansu, tana hassadantansu, tana abubuwa marasa kyau da harshenta dangane da makotanta. ƙala sai annabi ya ce hiya finnari, ita wannan yar wuta ce, ma'a kasratu salatiha wa sadaqatiha, duk da yawan sallan da sadaka bai tsirar da ita ba saboda cutar da makota. ƙala ya rasulallah, sai mai tambaya ya ce, inna fulanata tuzkaru min qillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, akwai kuma wance ita kuma har hiranta ake saboda tana karanta azumin nafilfili da sallan dare, kuma in ta tashi ba da sadaka ɗan kaɗan take bayarwa. wa annaha tasaddaqu bil athwari ay qata'atun min aqatin, takan ba da sadakan yan dabine ne ko ɗan waina da ɗan cikui haka, amma ba ta ba da sadaka wanda zai isa. sai dai wala tu'udhi jiranaha, ba ta cutar da makotanta. ƙala sai annabi ce hiya fil jannati, ita yar aljanna ce. ta Allah ki tsaya ki duba ki ga, kakki bari shedan ya kai ki ya baro ki. ya halinki ya yanayinki yake dangane da makotanki? ki tsaya ki duba wannan da kyau. wallahi in baki da hali da yanayi mai kyau ko ki marmaza ki je ki tuba, in ko ba haka ba jiki magai. Allah ya kiyaye. Muslim ya rawaito hadisi, annabi ya ce la yadkhulul jannati man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, duk wanda makocin shi bai amince ma ɗabi'un shi ba shi ba shiga aljanna. wal bukhari, haka al-imam al-bukhari ya rawaito hadisi cewa kam min jarin muta'alliqin bi jarihi yawm al-qiyama, da yawa za a samu makocin shi ya zo ya ɗafe mai a ranar kiyama, ya ƙula ya rab
ya ci mumiyo shi ya durkusar da shi gaban Allah ya ce ya Allah haza aghlaqa babahu duni, wannan ya kama kofan shi ya rufe gam ya hana ni shiga, ballantana in faɗi bukata ta, ballantana a tallafa agaza min, gashi ina cikin halin bukata, rashi ya kai man kat amma bai taimake ni ba. famana a ma'arufahu anni, duk wani kyautata wanda ya kamata ya man, duk wani kyautata wanda ya kamata ya ma jama'a, wasu ke moriyan shi amma ni ban da ni, gashi nan Allah na kawo ka, na kawo shi ƙara wajenka. tsakaninki da Allah za ki iya ɗaukan wannan? duk ki gama rayuwa abin da yake nema ki samu a duniya kin samu, amma makocinki ko makociyarki su ɗafe ki a lahira gaban Allah su ci ga kinan, ya za ki? ba ki da kalmomi daɗaɗa baki, ba ki da kyawun ɗabi'u, ba ki san abin da ya kamata ki na mutunta ɗan adam ba. Allah ya kiyaye. wal hakim wal baihaqi, haka al-imam al-hakim da al-imam baihaqi sun ruwaito laysa al-mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila janbihi, ba mumini bane wanda zai ci ya koshi, iyalan shi su ci su koshi, makocin shi iyalan makocin shi su kwana da yunwa. duk wanda ya wannan ba mumini bane. wal bazzar wa tabarani, al-imamu bazzar da al-imamu tabarani sun ruwaito annabi ya ce ma amana bi man bata shaba'an wa jaruhu ja'i'un ila janbihi wa huwa ya'lam. annabi ya ce bai imani da ni ba duk mutumin da zai kwana a ƙoshe, makocin shi ya kwana cikin yunwa kuma yana sane da makocin nashi yana cikin yunwa, annabi ya ce wannan bai imani da ni ba. kuma mun san wannan ko ba mu sani ba? haka na faruwa ko bai faruwa? mu ji tsoron Allah kan abin da muke. yanzu wannan yunwa ce ta kurkusa, za a waye gari a ce makociyarki tana kwanciyar rashin lafiya, kina da yanda za ki taimaka wajen ta samu waraka, ta samu magani, kiri da muzu ba za ki yi ba. kin ji ɗaya. na biyu, zai iya yiwuwa makociyarki ga 'ya'yanta ba su iya zuwa makaranta, kina da yanda za ki sa mijinki ko ke kanki a biya masu kuɗin makaranta, ba za ki yi ba. ko kuma ga 'ya'yan makota gandan sun isa aure, kuma abin da ya hana a masa aure shine ɗan abin masarufin da za a kai su gidan miji da shi shine babu, kuma kuna da yanda za ku yi ko ku yi magana a yi masu, iri da muzu sai ku ƙi. Allah kin shiga uku ranar lahira. an gano wannan da kyau ko? kin shiga uku. jin kike ji makoci ke ne, 'ya'yan makoci ke ne, matsalan makoci matsalan ki ne, duk abin da ya shafi makoci kina ciki 100%. duk waɗannan abubuwan da ake shigowa da su na ƙarya, na gaba, na ƙabilanci, ba fa addininmu ba ne. wani addini ne ake son a haifar da shi a cikin al'umman musulmi. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. mala ya ce wa tabarani, haka al-imamu tabarani ya ruwaito an mu'awiyah ibn jundab qultu ya rasulallah ma haqqul jari ala jarihi. mu'awiyah ya ce annabi, wai menene haƙƙin makoci akan makocin shi? qala, sai ya ce in marida uttahu, duk sanda makocinka bai da lafiya ka je gaishe shi. wa in mata shayya'atahu, in ya kwanta ya rasu ka je a kai shi tare da kai. wa in istakradaka, idan ya nemi ka bashi rance ka bashi a qarrattahu, to ka bashi bashin. wa in a'waza satartahu, duk lokacin da ya waye gare bai da abin da zai sa ka satartar da shi, in yi wani abu na asha na abun kunya ka satarta ka rufe, kakka bari wani ya ci. wa in asabahu khairun, idan wani alheri ya zo mai, hanna'atahu, ka je ka taya shi murna. zai aurar da ya ne? a'a, zai yi aure ne? ya samu kujerar hajji ne? ko kuwa nashi ya samu cin jarabawa ne? duk abin da zai zama kyakkyawa na faranta rai gare shi, ka je ka taya shi farin ciki. wa in asabarhu musibatun, in kuma wata musiba ta samu makocinka, azzaitahu, ka je kai mai jaji. wala tarfa bina aka fauka bina'ihi, karka daga gininka sama da gidan ginin shi.
fatasudda alaihi riha dan ka tare mai iska, karka yi wannan. Wala tu'udhihi bi rihi qidrika, karka zo kana soye na kayan daɗi a gida kana cutar da makoci ba tare da an zuba an aika mai ba, illa an tagarifa lahu minha, face sai an dan ɗiba an aika mai, in ko baka ba ka cutar da makocinka. Kuna jin abin da ake faɗi dangane da haƙƙin makoci ko? Wannan magana ne ba na wasa ba. Bima za yukramul jar, to da me za a bojin girman makoci? Idza raja'ana ila masalihil mujtama, da za mu tsaya mu kalli yanda ya kamata a kyautata zamantakewa, najidu kullu insanin ya amalu li jalabi naf'i lahu, za mu ga kowane mutum ƙoƙari yake ya saman ma kanshi wani amfani, ya saman ma kanshi wata daraja, ya saman ma kanshi kima da ɗaukaka. Idan ka kalli mujtama na al'umma, to kowa fafutuka da ƙoƙari da himma da ƙwazo yake yi don ya saman ma kanshi wani abu. Wali daf'i dharr anhu, kuma ƙoƙari yake tunkuɗe ma kanshi cutarwa. Fa kullu ma fihi naf'un li jarika fayajibu an tubzila lahu mastata'ata. Kenan duk abin da zai zama maslaha ne ga makocinka, to kai kokari ka miƙa mai wannan abu don ya amfana. Wa kullu ma fihi madarra alaihi, duk wani abin da zai zama mai cutarwa ne ga makoci, to fa min haqqi jarika alayka an tadfa'ahu anhu, shine ka tunkuɗe mai wannan abu da zai iya zama cutarwa gare shi. ولهذا رأى ابن مسعود رجلا يجري, da wannan ne ibnu mas'udin ya ga wani mutum a guje, faƙala lahu, sai ibnu mas'udin ya ce, malak, kai ko me yasa ka wannan ujila haka? Ƙala ya ce, astada ishart, ai asharta, zan je in kira 'yan sanda ne. Ƙala, sai ibnu mas'udin ya ce, limaza, don me za ka je ka kira jami'an tsaro? Ƙala, sai ya ce, lijari, zan kira makoci na jami'an tsaro ne. Ƙala, sai ɗan masa'udi ya ce, ma bihi, me ya faru da makocinka ne za ka je ka ɗauko mai 'yan sanda? Ƙala, sai mutumin ya ce, ya shiribul hamra, makocina na shan giya, sauraka zan kira 'yan sanda su hukunta shi. Ƙala, sai ya ce, hal nasahatahu, ka je kai da shi kai mai nasiha? Ƙala la, sai wancan makoci ya ce, gaskiya ni ba mai nasiha ba. Ƙala, sai ce, irje, koma fansahu, ka same kai mai nasiha awwalan bainaka wa bainahu, kai da shi. je kai mai nasiha kai da shi, ba cikin jama'a ba. Don da ya ce zai maka nasiha a cikin jama'a, to zarta ka yi zo yi, ba nasiha ba kenan. Sun ce an nasihatu bayna sunaini fadiha, nasiha cikin jama'a cin mutunci ce. wa min haqqil jari an nasiha, yana daga cikin haƙƙin makoci da yake da shi akan makocin shi, shine lalle makoci ya tabbatar da yana gabatar da kalmomi na nasiha game da makocin shi kai tsaye. An gano wannan? Shi yasa duk lokacin da ya zama mutum ya san waɗannan nassoshi ya biya take su, to ya sa kan shi cikin matsala. Mutumin da bai san waɗannan nassoshi ba kuma bai miƙe ya san su yi aiki da su ba, to shi ma wannan ya sa kan cikin matsala. Wanda ya san waɗannan nassoshi ya tsaya yi aiki da su kamar yadda ya kamata, wannan shi ya sa zai ya nemo ma kan shi tafarkin tsira, kuma Allah madaukakin sarki ya sa muna daga cikin waɗannan da za mu tsira mai aiki da waɗannan nassoshi don mu dace da yarda da gafaran Allah madaukakin sarki a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.